ina guje maka matsala, kada ka fada tarkonsu. Na shirya fadawa dukkanin wata matsala in dai akan ki ne. Ka san waye mai zuga? To wallahi zai iya kashe ka. Ke kaɗai ce macen da zan iya bada raina fansa domin ki. Ka san irin bala'in da zaka tunkara a yanzu kake faɗin wannan? Ido na ya rufe in dai akan soyayya ki ne. Abin da nake so da kai ka rabu da wannan yarinya Amira, ka sake zuwa gurin ta. Ba da Allah. To me kike a daki? Dole ne in yi. Yanzu yarinyar nan tana zuwa tana tare wani suna tsayawa wanda duk garin nan ba wanda bai san cewa dan iska bane ba shi. Ya zo ya buwaye mutane a gari, an zo ni ma ana taya ma da ni. Dan me ba zan gaya miki ba. Duk ba kike daure mata gindi ba? Duk kike daure mata gindi. Ta tai na ai. Kike daure mata. Me relation ɗinki da shi? Da zan ga kun jero ta layi kuna tafiya. Cousin ɗina ne. Cousin ɗinki ne? Ustaz. Kan ƙara ganin ka a gurinta. Ni da yar uwata. Dan zumuncin kake so ka je gida cikin gida ka same ta. Na rantse da ƙudura idan na ƙara ganin ka da Amira. Idan ba sai na zare ma rushi ba Allah ya tsina. In sake da shi ba da ka gani da wannan ka ce saurayi na da kowane irin kishi ne daga wata na ina son ka ne kowane irin maye ne. Ina son ki Amira, akan ki zan iya kashe kowaye. Har da dan uwana ma ko? Amira, ko da mahaifinki ne idan ya ce zai samu ido akan ki, Amira sai na kashe shi. Lalle ka hukace.